yana da kamar ɗaya ke shi ne umar tafiya sati na babu da lafiya ba za a gane waye mace da kuma sai ka je kasuwa ga wani tabbana an take to auta yi gona auta yi gona ya kayi da gaske banda kokowa rafali ya busa ya hanya shagon buhari wannan ragas ne rafali ya ce a ragas ya ce a ragas Allah kawo ka lafiya ga gidan alaƙar mutane ne ala mai waya ringin garin sai ya fi ringo ta godiya maka ba Allah shi kare lafiya Allah ya shi na gode Usman baban Usman dabto da dukkan wani dabto ta a ta yi gona shafai bahari a ta yi gona wanda ko kuwa wannan ma tunan yau ka zo kai ma ka daina lafiya
banza autar shagwa ba ta mai gadon banna an take kaddara autar dan banza autar shagwa ba ta mai na nesa da bulo kai kallo ta sanar su yi cikin larura Allah ka ba mai musa kaddara autar shagwa ba ta mai da kaniya musa ka ba ta tabbar da koko haka take kaddara ya ce bari fara ta tsani tun da ba za su kankaro ba autar shafa ba ta mai kankara autar nan banza godiya mai jama'a ɗan sani na abu da baba abu da ɗan musa baban musa na gode a sinatun baba ta jama'a da haka aliyu ka nuna hannunka garkuwan yahaya ka nuna hannunka bayan wannan dabba kaja haka kai ya ce haka kai ba kowa a wurin mata zane hadda shi ma ya bani koro Allah ba ta ba
kakan wannan tsakanin bahagon na aliyu bahagon na aliyu ko aljanin ya haya bahagon na aliyu aljanin ya haya oga muhammad gamman house wani ya faru oga na ga dabta kamalin mai kikiya ko bahagon na aliyu aljanin ya haya kakan wannan tsakanin bahago na jahila tare da boka cikaki boka bahago na jahila turmi na farko boka daga bangaren kudu shine da bulun wando yayin da kuma bahago na jahila kuma da bakin wando daga bangaren arewa to kana ga wannan kulkin ya hana mai kuma tana fitowa daga gida gaba ɗaya ya fitowa daga gida ya koma gida ya zama gaba ɗaya ni ta yin 150 dogo sati ɗaya 150 ya noge 200 ya noge wannan sarkin mai kore ɗan dan sarki mai kore ɗan dan bakai labara ko za a samu wani mai zuciya a can ta ko halin da wanda ba wani mai gautsi ya ci maza kabi da maza sarki da hali na banga ya ci maza to da zaran na kakare na inda yi zaro na yi to za a haɗe fagore a wannan dabba har yaran nan ba da dabba boka ka daure da Allah boka daure a idan man je na jahila da shi da karfe sun yi ragas to yau ga dabban na tsakanin inda a boka da shi da na jahila boka shi da na jahila ko ga dabban da masu daura hannu ba ma ga kana daure shi da waye shagon ba mu gana buga dan balla tsakanin kai nan kuma ga dan balla an taka yanzu zai daure yanzu da za a yi tsari shi shagon babu balangada shagon babu balangada kenan ga bangaren arewa tare da babu kankana daga bangaren kudu girbi na farko shagon babu balangada kowa na ɗiban kowa babu nan kanawa da shi da shagon ba hawa balagada dan gaba ba wanda yake da ke da gane shi ba ya hakuri ka bani yawa kuma wayo Allah wai Allah wai tabbu jami'a ya hadu ya
gwado a jikinsa coronavirus kuma daga bangaren kudu shi ma an daɗe ba a haɗu ba ɗan wata sai yau to ga dan bana tsakanin coronavirus da shi da ramadan da mun tare suka taso ake ta ji daɗi to ga dan bana ramadan da shi da coronavirus shi ne mai gada daga bangaren kudu shi kuma ramadan da baki wanda daga bangaren arewa ga dabban nan dai ana ta dafa dafa shi ma ramadan din lallaba ya ce mun daɗe ba a haɗu ba ya ce an daɗe ba a haɗu ba wani mana da shi a hankali don bane tsakanin ramadan garba da shi na a'a ba a yi 2022 ba a haɗu ba na gani gaba ɗaya 2022 ba su haɗu ba yanzu ma 2022 halala ce mai kyau za ta haɗu a na February to ya ne kai ba a ga wura ubar nan ya ce yana samun hannu a ido kai a wadanda ya samun hannu a ido ƙarya ne bai to ka ji ba alwalin wata ce wai mai ƙarya ne wallahi ka kula kada wayo Allah ka ci da ana kai corona ya maganisa corona virus ramadan na wani ne zuru amma corona virus kana yin gaba corona virus ya yi gaba da sabon kai kana yi da sabon kai magana ta yi da faru kai ya hufa ya sha ruwan da ba ku da komai ba kadan banda an da turmi na tsakanin ramadan da corona ramadan ya dawo da karfinsa ramadan ya dawo da karfinsa corona ya dawo da karfinsa to corona ya danna ramadan corona haddasa gaba ga kasuwa to fito mana nan ga ba wa